Rarara cikakken sunansa shine Dauda Adamu Kahutu Rarara. An haife shi a ranar 13 ga watan Septamba na shekara 1986, wanda a yanzu shi ma yake da shekaru 36 a duniya. Sannan kuma an haife shi a garin Kahutu da ke jihar Katsina. Ya yi karatun almajiranci ko kuma ce karatun allo a garin Kano. Sannan kuma shi ma Rarara yana da aure. To shi dai Rarara haifaffen garin Kahutu ne da ke jihar Katsina, sarkin waka kuma haifaffen garin Kano ne. Haka kuma sarkin waka na da shekaru 36 a duniya, inda shi ma bincike nuna cewa shi ma Rararan shekarunsa 36 a duniya. Haka kuma kowannensu yana da aure. Sannan kuma bangaren karatu, Rarara ya yi karatun allo, shi ma sarkin waka ya yi karatun Islamiyya da kuma karatun boko, inda yake da secondary school. Yanzu kuma sai bangaren aiki da kiyasi na kudaden kowannensu. Sarkin waka ya kasance mawaki ne shi, sannan kuma dan fim. Haka kuma bincike nuna cewa darajar mawaki na zai sarkin waka tana kaiwa zunzurutun kuɗi har dala 700,000 na kuɗin Amerika. Shi ma Rarara ya kasance sana'arsa shine waka, inda shi ma bincike nuna cewa darajarsa tana kaiwa zunzurutun kuɗi har dala 800,000 na kuɗin Amerika. To wannan shine kamar yadda bincike nuna. Duba da wannan bincike, to yanzu sai ku sharhi akan wannan al'amari. A ganin ku wa yafi kuɗi tsakanin Rarara da mawaki Naziru sarkin waka? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section yanzu. Mun gode. Rarara da kuma Naziru sarkin waka.